sarki an fasa zuwa kotun ne. Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu. Haka ne da ana ta faɗa. Magana yara kuma? Kaniyanka. Sani ba kai ka faɗa mana ba. Wallahi asiri suka mu. To. Amma kai ka faɗa. A hayyaci da nake ba. Kai ne. A ruba min asiri. To wallahi ba zai yi ba. Zango ya ta ciki ne. Daga yau babu wanda zai ƙara barna a gonan sarki. Allah isa haka shi yafi alheri. Akan me? Na haƙura, na bar wa Allah komai. Kaniyanka. No, kina ji an ce ka tuci Musa mai sana'a. Ba ni bane. Ban tambaye ka ba. To. Gaban kin da ji ko mai sarki ya faɗa. To ga bude ka karanta in ji. Zaki bani da wannan magana ko ba zaki bari ba? To saboda ni ka aikata. Kawai saboda in hana shi wani abu na rayuwarsa na jin daɗi. Yanzu kawai ka bashi hakuri. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Gaya maka gaskiya ba ƙaunar ka nake. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Wai kenan.